Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ina son ga Hajiya Maryam ne, ni ko wallahi yau ko me za a yi sai na ga Hajiya Maryam. Kullum Hajiya Maryam ni fa sai na ga Hajiya Maryam ta ƙarfi da yaji. Fa gaskiya a zahirin gaskiya. Wayo an taka mun kafa. Allah, me yake faruwa? Wallahi zan yi balaguro. Balaguro? Wallahi. Anya lafiya ka kalau kuwa? Saudiya zan je dan murawa. A kafa? Baya yiwuwa ne? Anya ba lafiya ka kalau lafiya ka kalau. Saudiya a kafa? To da wani wuce a kai. Kai. Anya Wai kai kana tantama ne? Saudiya a kafa? Ba a kai na ba har wanda ya je ake kina ne. To dan ni Allah kuma. Wallahi sai na haɗa ka da Hajiya Maryam. Ban gane ba.